يا ربي أسألك التقى في كل حالي والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى. يا ربي أسألك التقى في كل حالي والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد المرسلين وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين القائل في محكم التنزيل: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال تعالى أيضا: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال عز من قائل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. بايا حمد الله لصلاتي على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ده متان جدنسا ده صحابنسا ده ودن ده سوك بيسو ده كيوتا تاوى هزوى رانا سكمكو. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin waɗannan halaqat da muke gabatarwa na abin da ya shahi tarihin fiqhu a cikin addinin musulunci. Kamar yadda na ambata, wannan shine darasinmu na biyu a wannan rana ta Narba, muna 26 ga watan 11 shine watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, wanda yayi daidai da 8 ga watan 8 miladiya ta haihuwa Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2018. To kamar yadda darasin da ya gabata mun ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan madrasa, wannan makaranta ta fiqhu shine na farko wanda ya fara assasata a ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A darasin da ya gabata muna magana akan abin da ya shahi ijtihadat da istinbatat waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a rayuwarsa ta bangaren abin da ya shahi ibadat da bangaren kuma mu'amalat. Lokaci yayi muna halin sa muka dakata, to insha Allah za mu dura a inda muka tsaya. Daga cikin ijtihadi fiqhu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi tun a zamanin sa,
an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ijtihada yawma badrin qabla al-ma'rika. Manzon Allah yayi ijtihadi ya hidda kokarin sa da fahimtar sa a ranar da an kai yakin Badar kafin a hadu tsakanin jama'an musulmai da waɗanda suke kafurai. Fa nazala bi ashabihi manzilan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da sahabbansa a wani bagire a nan Badar. To daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wanda ake ce da shi Habbab bin al-Munzir. Wannan Habbab bin al-Munzir sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a haza manzilun anzalaka Allah fala na'dilu anhu. Ya manzon Allah, wannan bagire da ka saukar da mu, kace mu tsaya a nan mu yi sansani, shin Allah ne madaukakin sarki ya umurce ka cewa mu sauka a wannan wuri? To in ya kasance daga Allah na bayar da za a yi mu bar wannan bagire. Yace am huwa ra'ay wal maqida, koko ganin dacewarka ce da irin dubara ta yaki. A lokacin da Habbab bin al-Munzir yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace da shi huwa ra'ay wal maqida, ni dai naga haka ya dace na da irin dubara ta yaki. Habbab bin al-Munzir yace fa inni ara an nanzil ala al-ma, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ko abinda nake gani fahimta ta mu sauka a wancan bagire inda ruwa suke. Wa na akhudhu al-hiyat, inda makwancin ruwa yake, mu tsaya a wannan wuri kafin kafurai su iso. Dume idan lokacin sallah yayi mu ɗibi ruwa mu yi arwala mu yi sallah, mai buƙatar sha ya sha, mai buƙatar wanka shi wanka. Idan janaba ta samu wani daga cikinmu ya yi wanka, su ko kafurai ko da suke isowa, wannan bagire ya kuce musu ba za su same sa ba. Saboda haka fawafaqahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala zalik, manzon Allah ya yi muwafaka da wannan sahabin akan wannan shawarar da ya basuwa akan wannan ijtihadi nashi. Saboda haka idan muka dibi wannan, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun lokacin da yana raye kafin ya koma ga Allah yana ijtihadi, sa'annan kuma sahabbansa su ma suna ijtihadi a fitar da matsala wadda za ta amfani al'ummar duniya baki daya. Hakanan dalili na biyu wanda ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fiqhu, yana istinbatat karkashin ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito ruwaya Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wata rana manzon Allah qala laha ya Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yake Aisha laula anna qaumaki hadith ahadin bi jahiliya, ba dan mutanen ki Quraysh ba wasun su busu dade da barin jahiliya su shigo musulunci ba, la amartu bil baiti fa hudima, dana yi umunni daga dakin Allah ita ce Kaaba a rusa ta, fa adkhaltu fihi ma ukhrija minhu, sai in shigar cikin dakin nan abinda an ka fitas, wa alzaqatuhu bil ard, ya zanna dan farashi a ƙasa, waja'altu lahu babaini, kuma in sa ma Kaaba shine harami, in
in sa masa kofofi guda biyu baban sharqiyan wa baban garbiyan in saya masa kofa ta bangaren gabas in saya masa kofa kuma ta bangaren yamma fa balagtu bihi asasa ibrahim ya zan wajen ginin sa in kai shi ga foundation can asali inda annabi ibrahim alaihi salam ya azginin sa shima wannan hadisi ruwaya imam al-bukhari yana nuna cewa wa hadha min babi jalbil maslaha wa dar'il mafsada idan muka dibi fiqhun hadisin yana nuna muna duk abin da yake zai jawo maslaha ya ture abin da abanna to wannan addini ne kuma musulunci ne kuma malaman usulul fiqh suna da wannan kaida ta abin da ya shahi jalbul maslaha wa dar'il mafsada saboda haka ya ƴan uwa musulmai da waɗanda suke kallon mu da waɗanda sauti na murya suke kaima da wancan hadisi da ya gabata da wannan hadisi ruwaya Imam al-Bukhari daga Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya suna tabbatar muna wasu kaidodi waɗanda sun shafi bangaren fiqhun addinin musulunci haka nan Imam Muslim ya ruwaita hadisi daga Abdullah dan Abbas sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wata rana wata mata ta zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa faqalat ya rasulullah wannan matar tace ya manzon Allah inna ummi matat wa alaiha sawm nadhrin tace ya manzon Allah mahaifiyarta ta rasu amma akwai azumi na alwashi wanda ta yi alwashi cewa za ta yi wannan azumin Allah ya karbi rayuwarta bata yi ba afa asumu anha wannan matar ta tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama wannan azumin da ta yi alwashi zai yi mata wannan azumi قال سيمن زان الله صلى الله عليه وسلم يتيلي إتا أرأيت لو كان على أمك دين كباني لاباري إنا تنبيكي داياك سنتي أكوي باشي نكودي واند أكي بيار مهي فيكي فقضيتي هكي بيامت ونن باشن أكان يؤدي ذلك عنها ونن بيام باشي دكي ينا إسمتا قالت نعم sai wannan mata ta ce eh kala sai manzon Allah ya ce to fasumi an ummiki saboda haka ki azumi ga mahaifiyarki shi ma wannan hadisi idan muka dibe sa fa hadha ifta'un wajtihadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fiqhu a wannan hadisi kuma ya bada fatawa bi tariq al-qiyas ta hanya qiyasi wanda yake al-qiyas yana daga cikin masadir na tashri'ul islami wanda yake idan kana karanta luttafan fiqhu zaka iske cewa qiyasi yafi yawa daga cikin abin da ya shafi waɗannan masadir na addinin musulunci wanda idan lokaci ya bamu insha Allah za mu kai ga waɗannan masadir tashri'ul islami saboda haka ala ayyati hal idan muka dibi waɗannan hadisai da mun ka ambata na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna tabbatar muna al istinbatatul fiqhiyya fiqhu da al qiyas da abin da ya shafi sauran waɗannan masadirut tashri'ul islamiyya waɗanda da su ne malaman fiqhu
suke ada hukunce hukunce a cikin addinin musulunci. Bayan mun fahimta kuma mun gani kuma mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana raye kafin ya koma ga Allah ta'ala madaukakin sarki yayi ijtihadi yayi fiqhu a cikin hadisansa, to haka nan ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ma sun yi fiqhu sun yi ijtihadi kuma manzon Allah yana raye tun bai koma ga Allah ba. Daga ciki hadithin da an karwaito daga almajiran Mu'az, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa shi Mu'az manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika sa ila al-Yaman, ya aike sa a ƙasar Yaman. Faƙala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Mu'az, kaifa taqdi, idan ka isa ƙasar Yaman domin na tura ka, kai ne shugaba, kai ne jagora, kai ne malami, idan aka kawo matsala gabanka to da me za ka yi musu hukunci? Faƙala sai Mu'az ya ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam, aqdi bima fi kitabillah, zai musu hukunci da abinda a cikin littafin Allah ayin alqur'ani. Qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Mu'az, fa in lam yakun fi kitabillah, matsala ce wadda take sabuwa ta jaddada ta sabunta, ka lalaba iya fahimtar ka, baka samu cikin ayoyin alqur'ani ba, da me zaka hukunci? Qal sai Mu'az ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yace ya manzon Allah zai musu hukunci da sunnaka, abinda ka karantas akan abinda ya shafi wannan matsala, zan karanta musu hadisi domin yi musu hukunci. Qala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sake cewa ga Mu'az, fa in lam yakun fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, to idan ka lalaba iyakacin fahimtar ka hadisan da ka ji a guna, wannan matsala bata yi daidai da iyakacin hadisan da ka sani ba, to haka zaka bar su ko ya zaka yi musu hukunci? Qala fi Mu'az dan Jabal yace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ajtahidu ra'ayi, zan yi kokari in fiqhu in tattara ayoyin Qur'anin nan da hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in iyakacin kokari na da fahimta ta domin in gabatar musu da hukunci. Qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah lima yurdi rasulullah, manzon Allah yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da dan aike na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lima yurdi rasulullah, ga abin da yake yana yaddatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam al-Khattabi karkashin wannan hadisi yake cewa wannan kalmar da Mu'az yake cewa ajtahidu bi ra'ayi, yace read abin da yake nihi al-ijtihad, Mu'az ijtihadi yayi fiqhu fi radd al-qadiyya, wannan matsalar da anka kawo gaba gare sa zai mai sheta, min tariqil qiyas, ta hanyar qiyasi, ila ma'ana al-kitabi was sunnah, zuwa ga ma'ana al-qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan hadisi ba ɗaya ba daga cikin manyan malamai al-muhaqqiqin
ma'abuta ilimi irin su Abu Bakar Razi da Abu Bakar bin al-Arabi da Al-Khatib al-Baghdadi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya waɗannan malamai sun inganta wannan hadisi wannan riwaya da an karwaito daga Mu'az sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna zai fiqihu zai ijtihadi ta hanyar kiyasi ya fitar da hukunci karkashin wannan matsalar da an ga kawo masa saboda haka kiyasin nan da kuke gani mafiya yawa musamman ma mazhaba ta Imam Darul Hijra Imam Malik Allah ta'ala ka ji kansa da rahama akwai kiyasi da yawa a cikin wannan mazhaba idan ake ce da ma al-qiyas matsala ce wanda za ta zo babu nashi karara wanda ya magana akan wannan matsala amma sai adibi wani nashi na Qur'ani ko adibi wani nashi na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan matsalar da ta zo sai a hada ta da waccan saboda asalin su guda sa'annan kuma duka rukunai waɗanda ake bukata ga kiyasi ga abin da ya shahi nassi sun tabbata ga wannan matsala sai a tabbatar da hukunci akai misali anan malikiya suna cewa idan mutum ya nemi mace tana idda sa'annan aka daura masa aure cikin idda sa'annan ya taka ta cikin idda to akwai inda ta'abbudu taharim yake tabbata akwai kuma inda ta'abbudu taharim baya tabbata kaga misali a ce mace ce wadda mijinta ya sake ta saki uku bata kare idda ba ya neme ta tana idda aka daura aure cikin idda ya taka ta cikin idda to kun gana akwai ta'abbudu taharim to kuma wannan ba za ka samu aya ta alqur'ani karara ko hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya magana akan wannan saboda neman mace tana idda haramun ne a daura masa aure tana idda haramun ne sa'annan ya taka ta tana idda kuma haramun ne kun ga wannan hukunci malikiya sun tabbatar da shi ne ta bangaren kiyasi hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa la yarithul qatilu maqtulahu idan mutun ya kasance yana gadon mutun kamar da mahaifinsa ko mahaifi da dan sa sai kashe sa da gangan kuma aka gano haka aka tabbatar to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace ba zai gade sa ba to shina nan su malaman fiqhul malikiya da suka zo karkashin wannan hadisi sai suka ce to saboda mi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace la yarithul qatilu maqtulahu suka gane cewa shi wannan ista'ajala shay'a qabla awani yayi gaugawar abu kafin lokacin sa domin da a kaddara bai yi wannan gaugawar ba yana yiwa hukunci na ubangiji misali shi dan ya rigi mahaifinsa rasuwa to idan da ya rigi mahaifinsa a rasuwa to kun ga a wannan lokaci uba zai gadi dan sa koko a ya kasance uban ne ya rasu ko dan ya rasu koko duddi wanda kake gado ga shari'a Allah ya karbi rayuwarsa kafin kai
kaga ka'idar shari'ar musulunci zaka gare sa tunda kai gaugawa kashe sa sai shari'ar musulunci ta hana ma gado sai suka yi kiyasin waccan matsala neman mace tana idda a daura aure cikin idda kuma a taka ta cikin idda shi ma suka ce wannan ista'ajala shay'a qabla awani yayi gaugawar abu kafin lokacin sa domin da yayi hakuri ta kammala iddata to a ka'ida ta addinin musulunci in suna cikin matattaki waɗanda musulunci ya ce shi aura zai aure ta kunga an tabbatar da wannan hukunci fiqhiyance ta hanya ta abin da ya shahi al-qiyas in ka dibi waccan matsala ta la yarithul qatilu maqtulahu da wannan ba su da bambanci wancan ya ista'ajala shay'a qabla awanihi shi ma wannan ya irin wancan ista'ajala shay'a qabla awanihi muna roƙon Allah ta'ala Allah ka ƙara fahimtar da mu har yanzu daga cikin abin da ke tabbatar muna cewa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun fiqihu sun ijtihadi manzon Allah na raye bai musu inkari ba Imam al-Bukhari ya rawaito hadithin sahabi Abi Sa'id al-Khudri yake cewa lamma nazala ahlu Quraiza lokacin da mutanen Quraiza wannan al-Qarya suka sauka ala hukumi Sa'd ibn Mu'adh akan duk hukuncin da Sa'd dan Mu'adh zai yi akan su sun amince sun yadda arsala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ilayhi manzon Allah ya aika zuwa ga Sa'd dan Mu'adh cewa manzon Allah na neman sa faja'a ala himarin manzon Allah yana tare da sahabbansa sai Sa'd bin Mu'adh ya zo saman jaki falamma an kana qariban minan nabiy sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kusanto manzon Allah shi Mu'adh kenan an aika masa kuma gashi ya zo qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lil ansar sai manzon Allah ya ce ga lansarawa sahabbansa mutanen Madina qumu ila sayyidikum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi zuwa ga shugabanku gahi nan ya zo faja'a Sa'd ya zo hatta qa'ada ila janbin nabiy sallallahu alaihi wasallama har sai da ya zauna gefen manzon Allah faqala sai manzon Allah ya ce inna ha'ula'i nazalu ala hukumika wadanga jama'ar da hake gani wadannan kabila ta banu Quraiza sun sauka akan hukuncin ka sun ce duk abin da kai yanke hukunci akan su sun amince sun yadda qala a wannan lokaci wannan sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam shine Sa'd dan Mu'adh yake cewa fa inni ahkumu fi zai hukunci a cikin wannan matsala an tuqattala maqatiluhu Sa'd yake cewa waɗanda sun ka kai matsayin a kashe su to abinda nake hukunci a kashe su wato su ba duriyatuhum duriyar su ƙananan yare da mata a kama su a lokacin da wannan sahabi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wannan hukunci wannan fiqihu faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah ya ce da shi laqad hakamta bi hukumil malik lalle ya kai Sa'd kai hukunci da hukuncin Allah madaukakin sarki shi ma wannan hadisi idan muka dibe sa za mu fahimci cewa Mu'adh wannan ijtihadi na yayi ila qiyasihim ala al-muharibin ta hanyar qiyasi akan waɗanda ake yaki da su waɗanda suke yakar musulmai
suke yaƙa addinin musulunci. To kuma a cikin wannan hadisi akwai wannan kalmar da ta zo a ciki inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qumu ila sayyidikum, wata ruwaya take cewa qumu ila khairikum. Wannan malamai sun tattauna akan abin da ya shafi shin idan mutum ya zo ga wuri ya taso ma wuri kuna zazzaune a ka'ida ta addinin musulunci ya halatta ku tashi tsatsaye sai ya zauna sa'annan ku zauna. Abu Dawud a cikin littafin sa ya gina babi inda yake cewa babun fil qiyam, babi wanda ke magana akan tsayuwa. Saboda haka tsayuwa tana kasancewa lirrajul, domin namiji wa yakunu lirrajuli wa yakunu ala rajul. Duk waɗannan ƙa'idodi na waɗanda malaman harshen larabci sun san su, a ce mutum ya tahi lirrajuli ko ko ya tahi ilar rajuli ko ko ya tafi ala rajul. Saboda haka waɗannan dai halaye na guda uku, akwai alkiyamu lirrajul, ka tashi domin wani. To wannan tashi bi an ya kuma ihtiraman lahu, za ka tashi ne saboda mutuntawa da girmamawa gare sa bila musafaha wala mu'anaka, ba tare da kayi musafaha da shi ba, ba tare da ka rungume sa ba. Wa inna ma huwa mahadu qiyamin wa julus, wannan kawai tsintsar tashi na ko zama. Wa hadha huwa alladhi la yasu, wannan wasu malamai suke cewa yana daga cikin abinda bai halatta ba. Wa hadha huwa alladhi kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan irin sani sahabban manzon Allah sun kasance la yaf'alunahu, ba su aikata haka lima ya'lamuna min karahiyatihi lahu sallallahu alaihi wasallama, saboda abinda sun kai sani na cewa manzon Allah yana kyamar wannan. Wa amma idza kana listiqbalihi, amma idan tashi ya kasance saboda huskantar wannan mutumin da ya zo, auli mu'anaqatihi koko dan a rungumi juna, auli musafahatihi ko dan musafaha, fa inna zalika sa'igun, malamai suke cewa wannan ya halatta li annahu qiyamun ilayhi wa laysa qiyaman lahu, wannan tashi na zuwa gare sa ba tashi na don shi ba. Wannan shike tabbatar da hadisin da Abu Dawud ya ruwaito a cikin qissat Sa'd dan Mu'az, wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine shugaba na Aus lokacin da suka sauka ita wannan kabila ta Banu Qurayza, suka sauka ga hukuncin da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace qumu ila sayyidikum, ko ko wata ruwaya da tace qumu ila khairikum, kun ga fa hadha qiyamun ilayhi. Amma idan ya kasance ko ko ya kasance a sun tashi ne li musa'adatihi fi nuzul, domin su taimaka masa ya sauko daga saman jaki, aw li murafaqatihi aw li istiqbali, ko ko su rike sa ko ko su huskance sa. Malamai suka ce walaysa hadha qiyaman lahu, domin wannan tashi da suka yi tsayuwa ce ta girmama shi da mutun tashi ba tare da gabatar da sallama ba ko al-istiqbal. Amma idan ya kasance tashi ga mutun domin wata maslaha ta abin da ya shafi addini, ko a tashi a tsaye a kansa domin wata matsala, to wannan ya zo a sulhu Hudaybiya, an ruwaito a wannan lokaci ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce da shi Mugira ɗan Shu'uba, ya tsayu ala ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallama,
wajen daura da kan manzon Allah ya harusuhu yana tsaron manzon Allah wa ma'ahu saif tare da shi akwai takobi malamai suka ce kun ga fa hadha qiyamun sa'igun idza da'ati alhajati ilai wannan tsayuwa ce wadda ta halatta idan buƙatuwa haka ta kama samirin kamar irin wannan zamani irin wannan lokaci da muke ciki a lokaci ne wanda yake na rashin tsaro na rashin kwanciyar hankali akwai jagorori na mulki da abin da ya shahi jagorori na addini wanda idan aka bar su haka nan a sake to wani wanda yake ba na kirki ba to yana iya sababar da a salwantar da rayuwar ɗaya daga cikin irin waɗannan jagorori kun ga wannan maslaha ta sa a tsayu domin a ba irin waɗannan jagorori irin wannan kariya saboda abubuwan da ke faruwa a wannan zamani a bayan wannan ya ƴan uwa musulmai har yanzu kamar yadda muka ambata muna magana akan abin da ya shahi a matsayin fiqhu da tarihin sa a cikin addinin musulunci to mun ga cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana raye sahabbansa sun yi fiqhu sahabbansa sun yi ijtihadi sahabbansa sun yi qiyasi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da waɗannan hukunce-hukuncen da sun kai sai makaranta ta biyu ta fiqhu wadda ta faru ne a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam malamai suke cewa bada'a hadhal asr wannan lokaci na fiqhu na madrasa makaranta ta fiqhu zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta fara ne min wafatin rasul sallallahu alaihi wa sallam daga rasuwan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa hatta tawliyatu muawiya ibn abi sufyan al-khilafa har zuwa lokacin da muawiya dan abi sufyan ya hau khalifanci shekara ta 41 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ففي هذا العهد اولنا لوكتي لحق الرسول صلى الله عليه وسلم بالرفيق الاعلى منزون الله سيره ده امينتين الله ستبتا غريسا اولنا لوكتي الله تعالى يا كربي رايوسا شيكره تا 41 بعد هجره منزون الله صلى الله عليه وسلم اولنا لوكتي اتسعت فتوحات الاسلام بودي da ci gaba da fadada daula ta addinin musulunci a wannan lokaci ta fadada saboda haka ta kasance karkashin hukuncin musulmi an samu al'ummomi daban-daban waɗanda suna da hadara suna da wayewa suna da ci gaba garuruwa na musulmai sun gwamayu sun cuɗanyu bi'am shajin min al'umam da abin da ya shahi nau'uka na al'ummomi daban-daban da jinsi na mutane daban-daban saboda haka fa kana labudda min an yajtahida kibaru sahaba babu makawa ma saboda faro waɗannan abubuwa manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance sun yi ijtihadi sun yi fiqhu liyubayyinu hukumallahi ta'ala domin su bayyanar da hukuncin Allah madaukakin sarki fi mastajadda min ahadath ga abinda ya sabunta na abubuwa waɗanda ke faruwa sabbi saboda haka suka rubuta tsari na ijtihadi idan ya kasance wata haditha wani abu ya faru a wannan lokaci na sahabbai to za su dunhara zuwa ga alqur'ani domin la yabghuna anhu badilan
ba su neman musanyan alqur'ani idan suka samu nassi a ciki wanda ke magana akan wannan matsala wadda ta faru idan ba su samu nassi a ciki ba ittajihu ila sunna sai su koma binciken su ya koma zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda haka matsalar da za a kawo gaban sahabbai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah Allah ya karbi rayuwarsa in ba su samu nassi cikin qur'ani ba ba su samu nassi cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba to ijtihadu wannan lokaci sahabbai za su yi ijtihadi su yi fiqhu an samu da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda sun shahara bil ijtihadi war ra'ayi suna kokari suna fitar da istinbadi na abubuwa waɗanda ke sabunta ta hanya ta kiyasi da fahimtar su daga cikin su akwai irin Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin sahabbai waɗanda sun ka shahara da ijtihadi da irin kuma Aliyu dan Abi Talib yadda Allah ta tabbata a gare sa saboda haka a cikin garin Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin zamanin sahabbai mutane suna tahowa daga garuruwa daban-daban daga kasashe daban-daban daga manyan birane daban-daban wasu ma suna fitowa mutanen karkara ne su zo da tambayoyinsu li ulama'i sahaba domin su tambi manya-manya malaman sahabbai waɗanda waɗannan sahabban sun shahara da son ilimi da fiqhu sa'annan kuma suna da fahimta ta ijtihadi duk abinda ake buƙata na ijtihadi a fitar da fiqhun matsala suna da wannan natijar da ta haihuwar musu haka sun haddace alqur'ani mai girma sa'annan sun tsayu akan neman fassara ayoyin alqur'ani sa'annan sun lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun tsara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma sun fahimci waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda haka a wannan lokaci akwai adadi masu yawa daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda sun ka shahara bil ilmi suna da ilimi na qur'ani suna da ilimi na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna da ilimi na fiqhu na alqur'ani suna da ilimi na fiqhu na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda haka sahabbai daga cikin su akwai waɗanda suke sun yawaita yawan bada fatawa daga cikin su kamar Umar dan Khattab da Ali dan Abi Talib da irin su Abdullah ibn Mas'ud da irin su Zaid ibn Thabit da irin su Abdullah dan Abbas da irin su Abdullah ibn Umar da Aisha ummul mu'minin da ya Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhum jami'a yadda Allah ta tabbata gare su baki daya waɗannan suna daga cikin sahabbai waɗanda suna yawaita fatawa amma daga cikin su akwai waɗanda suke suna karamtar da bada fatawa sai in takai takai sa'annan su yi fatawa su yi fiqhu akan matsala wadda ta zo gare su kamar irin Abu Bakar Siddiq yadda Allah ta tabbata gare sa da Usman dan Affan yadda Allah ta tabbata gare su Umar dan Khattab dai ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu ya rubuta takarda ya rubuta littafi zuwa ga Shuray yake ce ga Shuray idza wajadta shay'an fi kitabillah idan ka samu mas'ala wadda ta zo a cikin littafin Allah shine alqur'ani faqad bihi yace kai hukunci da shi
wala taltafitu ila gairi, kada ka waiwaya zuwa ga wanin sa. In dai ga matsala an kawo ta gaba gare ka, ka samu ayar Qur'ani tana magana akan wannan matsala, halattawa ka halatta kamar yadda Allah ya halatta, haramtawa ka haramta kamar yadda Allah madaukakin sarki ya haramta. Umar dan Khattab cikin abin da ya rubuta zuwa ga Shurai yace, wa in ataka shay'un laysa fi kitabillah, matsalar da ta zo ma idan kai binciken ta baka samu cikin alqur'anin Allah madaukakin sarki ba, faqad bima sanna fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai yace da shi kai hukunci da abinda manzon Allah ya sunnanta. Wa in ataka ma laysa fi kitabillah, matsalar da anka kawo kai bincike ka lalaba baka samu cikin qur'ani ba, baka samu cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yace faqad bima ajma'a alaihi an-nas, kai hukunci da abinda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ijma'i akai. Wa in ataka ma laysa fi kitabillah wala fi sunnati rasulillah, abinda ya zo ma ka lalaba qur'ani ka bincika cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka samu ba, walam yatakallam fihi ahadun qabla, gabaninka kuma baka samu wani sahabi yayi magana akan wannan matsala ba. Umar dan Khattab yace da Shuraih, fa in shi'ita an tajtahida, in kana iyawa kai ijtihadi kai kokari, fa taqaddam, ka gabata ka gabatar da hukunci akan wannan matsala. Yace wa in shi'ita an tata'akhkhar fa ta'akhkhar, don ku kana ganin ka dan saurara sai an ƙara bincike to ka jirkinta. Wa ma ra'at ta'akhkhur illa khairul laka, Umar dan Khattab yace da Shurai, ba ni ganin wannan jinkirin da za ka yi a tsaya a ƙara bincike face shi ne alkhairi gare ka. Kun ga wannan yana tabbatar muna Umar dan Khattab daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wajen abin da ya shahi ba da fatawa to bai yawaita ba da fatawa, amma waɗancan sahabban da sun ka gabata su suna yawaitawa wajen abin da ya shahi fatawa. An ruwaito daga Abdullahi bin Yazid yake cewa ra'aytu ibn Abbas yace naga Abdullahi dan Abbas, idza su'ila an shay'in, idan aka tambi Abdullahi dan Abbas akan wani abu huwa fi kitabillah, wannan abin yana cikin littafin Allah shine alqur'ani, qala bihi, to zai hukunci da shi. Fa in lam yakun fi kitabillah, idan bai samu wannan abin ba a cikin littafin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hukunci akan wannan matsala, qala bihi, to zai hukunci da shi. Fa in lam yakun fi kitabillah wa lam yaqulhu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, bi samu cikin littafin Allah ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai hukunci ga wannan qadiyya ba, wa qala hu Abu Bakar aw Umar, Abubakar ya faɗi wannan matsala ya hukunci, ko sayyidina Umar, qala bihi, to zai hukunci da shi. Wa illa Abdullahi bin Abi Yazid yace ɗan Abdullahi dan Abbas duk bai samu ga waɗannan fagage ba waɗannan matakan, yace ijtihada ra'ayahu, a wannan lokaci Abdullahi dan Abbas zai ijtihadi yayi fiqhu ya fitar da wannan matsala. Hakanan ma daga Abdullahi dan Mas'ud, shi ma ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin su na sahabbai, sun tabbatar da wannan madrasa, wannan makaranta ta fiqhu, yake cewa ata alaina zamanun, wani zamani ya zo muna, lasna naqdi wa lasna hunak wa inna Allah qad qaddara min al-amr an qad balagna ma taraw, Allah ta'ala ya kaddara mun kai irin abubuwa waɗanda kuke gani. Yace duk wanda ya kasance an kawo masa wata qadiyya ta hukunci
Abdullahi dan Mas'ud yace hukunci bima fi kitabillahi azza wa jalla, yayi hukunci ga abinda a cikin littafin Allah mai girma da rinjaya. Fa in ja'ahu ma laysa fi kitabillah, idan ya zo masa abinda babu shi cikin littafin Allah, yace falyaqdi fihi bima qada bihi rasulullah, yayi hukunci da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hukunci da shi. Yace fa in ja'ahu ma laysa fi kitabillah, idan ya zo masa abinda yake bai samu ba cikin littafin Allah, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai hukunci da wannan abin ba. Yace falyaqdi bima qada bihi salihun, yayi hukunci da abinda mutanen kirki magabatansa suka yi hukunci a kai. Saboda haka, kamar yadda dai muke bayani har yanzu, waɗannan madaris da muke magana na fiqihu, bayan mun ƙare al-madrasatul ula, makaranta ta farko ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta tabbatar da lokacin manzon Allah fiqihu ya tabbata, sa'annan lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita ce madrasa ta biyu, fiqihu ya tabbata, har muke kawo waɗannan misalai da muka kawo. Yana daga cikin misali wanda maluma na addinin musulunci, maluma na fiqihun musulunci suke kawowa daga cikin misalai waɗanda ke tabbatar da fiqihu sahabbai sun yi. Daga cikin misali akwai haddu sharibil kham, haddi wanda za a tsayar doka ta Allah ga wanda yake mashayin giya. Saboda haka aiki ya kasance gabanin khalifancin sayyidina Umar yadda Allah tabbata gare sa, irin hukunci wanda za a yi ga wanda yana shan giya, abinda a hukunci ala darbi bil aidi wan ni'al, a ɗan bubbuge sa da hannuwa, a sa takalma a ɗan bubbuge sa, wa atrafi thiyab, a sa sutura a bubbuge sa, duna haddin muqaddar, babu wani haddi wanda yake abin ƙaddarawa, abin iyakancewa wanda za a yi. Domin ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa ya koma ga Allah, babu wani haddi na hukunci wanda ake yi a wannan lokaci wanda abin iyakancewa bai sunnanta wata sunna ba, ko da ya koma ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka falamma ja'a Umar, lokacin da khalifancin sayyidina Umar ya zo istashara nas, sayyidina Umar ya tara kibaru sahaba, manya-manyan sahabbai na wannan lokaci, ba'da an kathura shurbal khamr, bayan shan giya ya yawaita ko ina birni da ƙauye, abu ya game al'umma, ana shan giya ya yawaita, abin ya yi muni. Lokacin sayyidina Umar ɗan Khattab ya tara sahabbai yana neman hukunci zuwa gare su ya kamata a yi. Daga cikin sahabbai waɗanda an raya a wannan lokaci akwai Abdurrahman ibn Auf, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdurrahman ɗan Auf yake cewa to shi dai yana ganin fiqihun da zai fahimta da zai basuwa, yana ganin haddi wanda ya yi zama sa sauka, ba a yi ƙasa ba, ba a yi sama ba, ba a wuce wuri ba, yace 80. Shi yana ganin duk wanda aka kama ya sha giya, kuma shaida ta tabbata ya sha giya, shi yana ganin fahimtarsa a yi masa bulala 80. Yana ganin wannan haddi bai yi ƙasa ƙwarai ba, kuma bai yi sama ba. Fa amara bihi Umar. Saboda haka daga wannan lokaci wannan sayyidina Umar ya tabbatar da hukunci, kuma shi ne ake hukunci ila yaumina haza. Har yanzu wannan madarasa ta fiqihu, tarihinta a zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akwai mas'ala wadda ake danganta ta zuwa ga Umar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin akwai qiyamu Ramadan
wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi ma'ana tsayuwar dare ayi sallah ita ce sallah asham manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ta asham ta tarawihi da sahabbansa kuma ayi jam'i bayan ayi jam'i daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bar wannan sallah ta tarawihi a cikin jam'i saboda tsoron kai ya zan an wajabta ta mutane sun ka dinga sallar tarawihi lokacin ramadana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa yana yi daidai haka nan ma zamanin sayyidina abubakar bayan manzon Allah Allah ya karbi rayuwarsa ya koma ga Allah haka ake yi da farkon khalifancin sayyidina umar yadda Allah ta tabbata gare sa wata rana mutane suna a haka sahabbai a nan masallacin Madina ana sallar tarawihi daban-daban fa kharaja Umar laila sayyidina Umar ya fito a wani dare fara annas auza'an yagga mutane daban-daban yusalluna fil masjid suna sallah a cikin masallaci a wannan lokaci sayyidina Umar ya ce da na tara waɗannan sahabbai da ke wannan sallah ta tarawihi ala imamin gal imami guda wanda zai jagorance su yayin musu sallah fa amara Ubay ibn Ka'ab sayyidina Umar ya umurci ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Ubay dan Ka'ab fa salla bihim ya dinga sallar tarawihi da su suna sallar tarawihi a haka summa kharaja laylatan ukhra wani dare na daban sayyidina Umar ya fito fara'ahum mujtami'in yagga sahabbai baki daya sun hadu ala Ubay ibn Ka'ab akan jagorancin Ubay dan Ka'ab ya ne musu sallar tarawihi wa sarra bihim sayyidina Umar ya farin ciki da su domin sun tattaru akan bayan limami guda yana ba su sallah saboda haka an ruwaito cewa mutane sun kasance ya kumuna fi zamanin Umar kamar yadda Imamu Malik ya ruwaito a cikin muwatta'ansa cewa kanan nasu sahabbai sun kasance ya kumuna fi zamanin Umar bin Khattab a zamanin Umar dan Khattab suna tsayuwa ga wannan sallah ta tarawihi bi 23 raka'a ana yamma har raka'a 23 to kun ga wannan yana daga cikin shi ma abinda ke tabbatar da fiqihu a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda haka bayanan da sun ka gabata zai bayyana gare mu anna masadirul fiqh ar-ra'isiyya maƙuƙuga ta fiqihun musulunci waɗanda ke jagoranci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan rasuwarsa zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to mabubuga guda hudu ne waɗanda da su ne ake tabbatar da hukunci na harko alkitab shine alqur'anin Allah na biyu as-sunna ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na uku shine al-ijma' shine abinda sahabbai suka yi ijma'i suka yi haduwar kai akan sa na hudu ar-ra'ayu shine abin da ya shafi fahimta ga duk matsala wadda za a kawo gaban su sai su hada waɗannan nassoshi na alqur'ani da waɗannan nusus na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangaren sahabbansa sai su fitar da hukunci saboda haka zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama abubuwa waɗanda ake tabbatar da hukunci da su kamar yadda bayani ya gabata shine alqur'ani sa'annan sunna sa'annan al-ijma' sa'annan abin da ya shahi ar-ra'ayu wal qiyas kuma insha Allah ana nuna lokaci yayi insha Allah nan zamu dakata abinda mun ka karanta daidai Allah ya ba mu lada kurakurai kuma waɗanda suka zo a ciki muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ka yafe minni da ni fada sauran al'umman musulmai waɗanda suke
suna sauraren mu a wurare daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.